ai ka san menene mutum ya? Ina baka labari fa. Gaba ɗaya kwana biyun nan ko wallahi idan na je wajen budurwa ta kwata ban iya mata magana. Kwana 3 kenan da fara soyayya ba. Ka amma kai gara ne. To ni budurwa ta in na je gurin ta na fara mata kalamai ina koda ta ina fasa mata kai har wani na sama me za ta ce min to take yi. Amma ka san me Wai Fatima, Fatima na tashi kace. Baby na. Ya gida. Ba na bi wallahi. Kina lafiya ne ko? Kwana biyu. Ya na ga kasa da yiwa mai kyau. Wannan yaron mugun makarici. Ya ce mana in yazo gurin in yi miki wani mahaukacin kalamai sai kin ji ko haki gora kanki da shi. Lafiya ne kike ko? A ina?